Tofa wata sabuwar rigima tana ƙoƙarin ɓarkewa a cikin masana'antar Kannywood. Aliyu ransa ya riga da ya ɓaci bisa yadda ya ga mutane da dama suna zuwa duban abokinsa wato Adam Zango, amma duk irin mutanen da yake gani bai ga Dauda Kahutu Rarara ba, kuma sannan bai ga Aisha Humaira ba, kuma yadda aka yi zaman amana da kuma zaman mutunci da Adam Zango da shi kansa Dauda Kahutu Rarara da ita kansa matar tasa wato Aisha Humaira. Amma duk wannan tsanani da Adam Zango yake ciki na jinya, amma Dauda Kahutu Rarara bai tako kafasa ba zuwa ya duba sa. Turkash ana wata sai ga wata. A yanzu haka dai an nufi ransa ya riga da ya fusata, wanda yanzu haka ya fara habaice da kuma maganganu da kuma tsokaci da kuma yadda yake maganganu na habaici domin Rarara ya fahimci abin da ke faruwa, bisa yadda tabbas Rarara abin da yi wa Adam Zango bai kyauta ba. Irin yadda aka yi zaman amana tun babu komai a hannunsu suke tare kuma suke zama na amana, amma a yanzu jinya ta same shi, amma ko ya taku ya ga ya halin da Adam Zango yake ciki. A gaskiya abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi abu ne wanda bai kamata ba, kuma koma wane ne dole ya ji ba daɗi. Sanin kanku ne Aliyu da Adam Zango abokanai ne tun shekara ta 2018, abokanan juna ne kuma tun hankali a kwance, wanda har a yanzu da wata dama ta zo kowa da kowa. Duk da dai idan har ba ku manta ba, an taɓa samun saɓani da Adam Zango da kuma Aliyu a baya, amma a yanzu an samu shari'a. Don ku tabbas yadda Adam Zango yake ganin Aliyu a matsayin babban abokinsa, a yanzu haka ma a gabaki ɗaya Kannywood ɗin. To masu kallon mu da masu sauraron mu da ya kure, kar ku manta da idan wannan ya kasance shigar ku cikin wannan kafa ta wani albarka, kada ku manta da dangwala mana alamar subscribing da kuma dangwala mana alamar kararrawa, domin haka shi ne baka damar samun ingantattun ayyukan namu da dama su da zarar mun dora. Shi me za ku bayyana mana akan wannan batu? Shin kuna ganin cewa tabbas abin da Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira suka yi wa Adam Zango ya kamata ko kuwa bai kamata ba? Ko kuwa tabbas kamar yadda Aliyu yake nuna fushinsa da kuma ɓacin ransa bisa yadda ya ga kowa da kowa yana zuwa duban abokin nasa, amma Dauda Kahutu Rarara ya kasa tako kafar domin ya gaya halin Adam Zango yake ciki. A gaskiya dai abin da Dauda Kahutu Rarara ya bai kyauta ba, bisa yadda aka yi zaman amana da Adam Zango da matar tasa Aisha Humaira, amma hakan ya sa sun kasa tako kafa su zo su gaya halin Adam Zango yake ciki. A gaskiya abin da suke ba su kyauta ba, kuma tabbas abu ne wanda duk wanda aka yi ba dole ya ji ba daɗi. To masu kallon mu da masu mu da yaran maka ƙarshen labarin namu.